gaya miki ne? To nawa na gaya miki dai ɗaukar mun waya ne? A'a. Na ga kaman emergency call ne an kira an sake kira da nazo ma ashe MTN ne. Kowane irin emergency ne ina ruwanki da wayata. Me yasa baka jin magana ne? Wanke me yasa baka jin magana ne? Wani irin kullun kai shine da ke ne? Allah ya baka hakuri. Dama kira ne na ji. Yau din zamu haɗu. Da Allah ka ta. Ni ba malamin Islamiya ba. A ce kullun sai na da muke magana daya. Haba. A'a, me na faɗa kuma? Kai fa kace in kira ka yau zamu haɗu. Da Allah ya shiru malama da Allah. Da ba dan na sa miki sunan MTN ba irin sunan kamfanin nan da na sa. Shikenan ya cikin rusa mun farin ciki na da cikin gidana na tsawon sati biyu ma ba sati ɗaya ba sai an yana rigima a gidana. A'a, ikon Allah. Washin kai ne matar ku kai ne mijin. Na ka rude da yawa haka. Mijin Hajiya? Kin gani? Bari ga miki wata magana. Mata ta bakin kishi ne da ita. Baki daina kira na ki bari in dinga kiran ki. Zan dinga kiran ki ni da kaina ko da safe ko da duk iri in kika tabbatar da gida ki daina kira na. Ba daidai bane wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maziba ta zo ta fara gidan nan. Anya kuwa kana jin daɗin abincin nan? Ke gani? A'a, na ga kana ci ne kana da rarraba idanuwa. Gaskiya Aisha da ke soja ce. Wallahi sauran harbi zaki. Ina shirin yaban abincin naki, ci ne zaki. Hello Sadiku. Okay. Haka ka so? Okay, to turo mun address din. Yeah. Okay. Thank you. Wato Aisha, rabon da yi karin kumallo mai daɗi irin wannan a gidan nan. Allah har na manta lokacin. Aha. Ni ba ta wannan ma nake ba. Wane ne kuma Sadiku? Sadiku wani aboki na ne. Ya shigo gari kan wasu harkoki da za mu yi tare da shi ne. Ya ce yanzu dai zai je kama otar sai ya turo min da address din. Wallahi da gaske nake ba na ga kin kafe da ido. Ha? To ni me ka ji na ce? Ja mu jiki.
Alhaji Abdulkadir. Ya kasuwa? Wallahi lafiya kalau. Wai shira koma Dubai din ne. Okay. Wallahi kayan ne sun yi kasa. Kaga glasses din nan ma na ga sun yi kasa. Da jakukkuna da takalma. Wallahi kaga ni ma dole ne sai an kawo min kayayyakin saboda kayan shagon sun dan yi kasa wallahi. To ai ba matsala. Wallahi ba matsala dole sai an kawo. A'a ka dai dage ka shigo ka zo mu magana sai in rubuta maka duk abubuwan da nake bukata dan Allah. Ai ba zai ba kun so ba su ji dadi ba. Dole ne a ji a kawo musu. Wallahi. To shikenan. To shikenan. Sai ka zo. Nagode. Kin ga tafiya Lagos ma fa dole sai an yi. Saboda kin ga laces din nan, su ma kin ga ai sun yi kasa. Kuma last time a Lagos aka yi ordering din su. Kin ga dole sai an je an kawo su. To yanzu yaushe za a je kenan? To wai ina jiran Alhaji Abdulkadir in yazo idan muka bashi list din kayan da mana ordering daga Dubai. Sannan kuma sai mu shiga na Lagos tun da shi anan yake. To shikenan Allah ya kawo shi lafiya. Amin kin ga ba za bar customer saka ba. Tunda anan suka saba sayayya, idan suka zo ya gobe babu ji babu kin ga ai sai su canja wani wajen. Kashi duk ya kakkare Allah ya sa in ya je kawo mana wanda suka fi wa'annan kyau ma. To alhamdulillah tunda dai ana samun customers da mu fatan mu kenan. To Allah ya sa ya kawo shi lafiya. Amin zai zo in Allah nan da ba da